Mabuta fikira 24 TV, assalamu alaikum. Yan bindiga sun kutsa har cikin gidan wani basarake inda suka kashe shi tare da fadawansa a jihar Imo. Wani dalibi ya rasa ransa a filin daga a kasar Rasha a yayin da ake ci gaba da tafka yaki tsakanin Ukraine da kasar. Sai ku danna mana subscribe sannan ku danna kararrawa don sanar da ku sabuwar dauka a duk sanda muka sanya. Za ku samu wasu labaran a shafinmu na internet www.fikra24.com. Ku daure ku ji karshen wannan gajeren bidiyon domin jin abubuwan da labaran suka kunsa. Yan bindiga sun kai hari ƙauyen Ubidi Agwa a karamar hukumar Ogun take jihar Imo inda suka kashe mutum biyar ciki har da basaraken garin Ignitus a su. Bayanan da jaridar Punch ta tattara sun nuna cewar yan bindigar sun dira a ƙauyen ne lokacin da dattijan ƙauyen ke tattauna lamarin da suka shafi yankin a fadar mai gari. Mai garin da fadawa biyu da kuma wasu mutanen biyu su ne suka rasa ransu nan take yayin da wasu suka samu raunuka. Shugaban riko na ƙaramar hukumar Ijiyo Ma'ufili shi ne ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce jami'an tsaro sun yi masa bayani kan abin da ya faru, ya kuma ce jami'an tsaro sun dawo da zaman lafiya a yankin. Wani dalibi dan asalin Zimbabwe wanda ke karatu a ƙasar Rasha ya rasa ransa a fagen yaƙi a Ukraine a wani yanayi mai ɗauri kai. Ministan tsaro na Zimbabwe ya shaidawa manema labaru a Lusaka cewa dama dai ɗalibin yana zaman kaso ne a ƙasar ta Rasha. Ɗalibin mai suna Limenkani mai shekaru 23 yana karantar ilimin nukiliya ne a Moscow, wato Engineering Physics Institute, a makarantar Engineering Physics Institute. Amma shekarar 2020 an yanke masa ɗaurin shekara 9 bayan samunsa da wani laifi da ba a fayyace ba. Ministan harkokin waje na Zambia, Stanley Kakubu, ya faɗa wa manema labaru a Litinin cewa Inyarinda, wanda ɗaya ne daga cikin ɗaliban da gwamnatin ke ɗaukar nauyin karatunsu, an kashe shi tun cikin watan Satumba. Amma sai yanzu ne hukumar Rasha suka sanar da ƙasar ta Zambia. Ya ce saboda haka gwamnatin Zambia ta buƙaci Rasha ta yi masa, wato ta yi mata bayani dalla-dalla kan yadda aka yi ɗalibin da ke zaman kaso ya samu kansa cikin aikin soji kuma aka tura shi yaƙi a Ukraine inda ya rasa ransa. Ya ce yanzu haka ana shirye-shiryen mayar da gawar ɗalibin gida daga Rasha. Ya ƙara da cewa ina tattaunawa da iyalan mamacin kuma zai ci gaba da tattaunawa da su domin bayyana musu duk bayanin da suka samu game da mutuwar ɗan uwan nasu. Ba a dai san yadda aka yi dinyarin da ya fito daga gidan yari ba, amma Rasha ta rinƙa yi wa fursunoni ta yin sakinsu idan suka amince za su fafata a faɗan da take yi da Ukraine. Sarkin Saudiya Salman bin Abdulaziz ya baiwa masallatan ƙasar umarnin gabatar da sallar roƙon ruwa a ranar Alhamis mai zuwa. Shafin Facebook da ke kula da masallatai biyu masu daraja na Makka da Madina ne ya sanar da hakan a ranar Litinin. Sarki Salman ya ce cikin masallatan da za a yi sallar roƙon ruwan har da na Ka'aba da na manzon Allah da ke Madina. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan. Ku danna mana subscribe sannan ku danna kararrawa, ku yi like sannan ku yi comment, ku ziyarci shafinmu na internet fikra24.com domin samun wasu ƙarin labaran.